Really? Ya haƙuri ma ba za mu ƙara ba again. Yaran nan ba su damu da su ba, iyayensu na wahala ya kamata su duba. In fact ya kamata su tuba. Ina power bank ɗinka sauran mun tuba. Wannan gayan mayan mata ne, ya zo class dan ya zauna da mata ne. To mama shi na bashi kuɗi dan gata ne, baba dan mun VTU ina son yin data ne. Irin matan nan ne zaka buka ci ubanka, ba wuta ne ya kamata a kunna fanka. Ki dan ja window can babu iska. LSB wani drink ka fi so. Kallimka aramu assignment ɗinka. Jiya kuka kare da babe ɗinka. Class rep lecturer mas na neman ka. Oh my god, waya na ta ci speaker. Gayan nan bacci yake har yanzu, bai masa lecturer ya fita batun ɗazu. Baba shafota na yi tun daga unguwan ma'azu. Bai shi take mu kamar wani ustaz. Naji an ce akwai pompe on Friday. Ina son zuwa but I get taste that day. I can carry over. When be your birthday? On Monday, but I go celebrate am Sunday. Ha, Omo, see package oh. Back off, that one na my cousin oh. Superman. Super Cousin. Guys, akwai matsala. Gejin ciki na fa ya kai ina ga zanje cikin Republic in siya refuel wani kawai nake ta ji da ni generator ne sai na bukaci diesel. Kai kullum matsalar ka shine ciye-ciye, burin ka je restaurant kai ta siye-siye. In kana jin yunwa ka kasa zaune ka kasa tsaye. Ni mota ta ce take bukata juye. Oh boy, maganin girkin nan fa zai kawo light. I did so right now, I know they see bright. My eyes they tinted, like send a portrait. You want plate, I'm gonna maybe say the double plate. Barin zo mu je zan siya fried rice. Kina san zaki so chapman da crushed ice. Small cock kike so ko kuma big size. LSB ka bata big size. Keep quiet. You, come here. Tia, na ce ki same ni a office. Ya kike nema ki mai da kanki novice. Na so na zo but mun tsaya practice. Dan gobe muna da test in mathematics. Okay, babu damuwa. Amma yanzu yaushe zamu sake haduwa? Maybe GB dan gobe zani kasuwa. Ina dawo da wuri zamu iya haduwa. The lecturer told you, kada ki bi mu gani shi, it won't help you. Kawai, he just wanna use you, and at the tail end, he's gonna dump you. Super! Mr. Lecturer. Super! Super lecturer.